ka kai ne ka kawo muke samu ga gaisuwa ta gurin sidi Allah ya bar mu da ƙaunar ka a lafiya sannu jagayya barka ka dai annabin dole sun ja da kai ka kai su kasa sun daina ja maka sun jale kakar maza da yawa a kudu ka bi su hari gida ka kulle waye ya ja maka bai tafi ba barka da wani haka sannan ka sannun ka sannu mafifici nurul huda annabin rahama kai ne hijabi mai girma kai ne gaban da ka kara sama gaban ka Allah yayi komai baharun nada sayyidul umma gaba dai uban masana mahadi komai na Allah ya jika sararin mayaka ba zahara ya musu dafa ga ya tulkusuwa kowanne girma za a tuna durin guda kai ake baiwa mai kyau a doki da alfadari kai kadai ne kana da yawa rufin asirin mutan farko na jallawa ya kusance ka taka da kyau ɗaya jagayya silar ibada da ladanta tun baburai da jiki ka gama kai ne guda ɗaya mai tuta kowace aya kanta taho kasanta kai ne masaukinta a anbiya kai ne ɗaya tak akwai hadisi a bakinka aiken da Allah ya mai saura ya tattara shi a